in ban da rashin imani indo da baki da imani indo ki kyale ni tun he ki kasa kai min abin da zan samu bakin salati na tausayi nake ina ganki kina hawaye ki daina kuka. Masu iya magana na cewa duk kadar da za ta hauka babu makawa in Allah ya rubuta ta sai ta hauka. Rayuwa daban kuma lissafi daban. Ta ina ne inda ake iya gane lissafi daidai? Masu iya lissafi suna cewar Juma'ar da za ta yi kyau daga Laraba ake gane ta. Ta ina za a shirya mata rayuwa? Wace iriyar rayuwa ce mai inganci? Ta buƙaci ta inganta rayuwarta sai dai kash mutanen karkarar duba da irin duhun jahilci da yake damun su sun nemi gurgunta mata rayuwarta. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Hazihi qawaidut tauhidi. To kai ya dawo. Wallahi ya dawo. Wata rayuwa. Kamfanin BYJ TV suka dauki nan ka muku wannan kayataccen shiri wanda zai rika zo muku duk ranar Lahadi misalin karfe 8 na dare. Ku bibiye mu ku yi subscribe domin danna karrawar da zarar mun saka muku shirin zai zo muku kai tsaye. Wannan shiri yana dauke da ban al'ajabi, ban haushi wani lokacin ma har da ban dariya. Wata rayuwa. Ku nemi shirin ku kalla ku ga yanda iyayenta da ƴan uwanta suke turka-turka akan ta. Shin rayuwarta tana inganta ko kuma a'a an salotar mata da rayuwar? Ta ina ne inda aure yake zama riba? Shin riba ta gaske ce ko kuma a'a an yi mata aure ne domin gurgunta rayuwarta? Dukkan tunanina na in yi karatu kaga duka ya rushe. Hakika wannan auren ya rusa min duk wani tsari na rayuwata. Wata rayuwa. Bin diddigi da kwakwafi kadai shi zai iya gano maka cewar auren da aka yi mata da kuma lissafa rayuwarta da gurgunta rayuwar. Shin riba ta samu ko kuma ina aka kai ga gaci? Wata rayuwa. La ilaha illallah. Ke mutuwa. Wayo Allah. Wata rayuwa. Mashirin shirin Yahaya Ahmad Dalibi wanda ya bada umarni Bashir Hashim Sardauna. Wata rayuwa.